Yadda nake zato kashi na biyu. Masu kallon mu idan ba ku manta ba mun tsaya ne a inda yake cewa zuciyata ta fara harbawa sakamakon hango hawaye da na yi a fuskarta. Lallai yau rana ta ɓaci kenan, na tambayi kaina ina ƙara dubanta. Hasken farin watan da ya mamaye gari ne ya sa ni na ƙara ganinta sosai. Tabbas kuka take yi, zuciyata ta fara tunanin bari in fita in taimaka mata. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Ina nan tsaye ina dubanta har yanzu ba ta kauce daga inda take tsaye ba. Da a ce yau na fara ganinta tabbas zan ce wani take jira ya tafi ya bar ta a nan wajen. Amma da yake ba yau na fara ganinta ba, tabbas na san babu wanda take jira, kawai dai akwai wani abu da yake faruwa wanda ba ƙaramin al'amari ba ne ba. A ɗan sanin da na yi mata kullum ba za ta wuce mintuna 2 zuwa 3 ba ta kauce daga nan wajen. Amma abin mamaki har wajen mintuna 15 tana tsaye a wajen. Na lura da hakan ne sakamakon fitilar wayata da na haska na ga rubutun lokaci ya fito min daro-daro, ƙarfe 12 da mintuna 15 na dare. Ka fita ka je wajenta ka ji matsalarta, wataƙila ka taimake ta kai ma wata rana Allah zai taimake ka. Na ji wani ɓangare na zuciyata yana faɗa sa'ad da na aza hannuna saman sakatar gidanmu da niyyar buɗewa cike da dukkan kuzari da ƙwanji. Kar ka buɗe, daga ganinta ka sani ko ba mutum ba ce? Wataƙila irin mugayen nan ne masu jiran masu rabon tsautsayi ya kawo su kansu. Haka na ji ɓangare guda na zuciyata yana faɗa sa'ad da nake ƙoƙarin janye hannuna daga niyyar buɗe sakatar gidanmu. Na sake leƙawa a hankali kamar mai tsoron wani abu ina duban wajen. Tana nan dai tsaye, amma ta ɗan matsa daga inda take ɗazu. Akwai wata rana da ta taɓa wucewa na ayyana a raina cewa sai na bi ta, wata rana na ga inda take zuwa ko da kuwa ba ta san na biyo bayanta ba. Amma da yake na san duniyar nan abar tsoro ce, sai na fara fidda wannan ƙudurin daga raina. Ka je ka yi taimako, mace ce, zamanta a irin wannan wajen kuma a wannan lokaci yana da haɗari sosai. Idan ƙanwarka ce ya za ka ji? Na ji zuciyata ta ƙara shawartata a kan na fita na je wajenta na ji matsalarta. Ban san lokacin da na zare sakatar gidanmu ba na fita. Na manta da addu'a sam a raina, na tuna hakan ne sakamakon nasihar mahaifiyata kullum gare ni. Ka riƙa addu'a a duk ayyukanka, ko da neman aiki kake, idan kana addu'a tabbas Allah zai taimaka maka. Ban samu damar tsayawa addu'ar ba sakamakon ganinta da na yi tana ƙara matsawa daga inda take tana dubana sakamakon ganin da ta yi na fito daga gidanmu. Farin watan da ya haska gari ya haske mana fuskokinmu lokaci ɗaya muka dubi juna. Kallon cikin idonta da na yi ne ya sa gabana dukan uku-uku, ras, ras, ras. Kash, masu kallon mu da sauraro, a nan za mu tsaya a cikin wannan littafin mai suna Yadda Nake Zato. Insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku ci gaban wannan littafi. Ku dai kawai ku kasance da wannan gidan TV mai suna Hausa Bajinta TV. Da wannan nake cewa sai mun sake kasancewa a cikin wannan littafi mai suna Yadda Nake Zato.